Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Idan har wayanka tana nuna wannan hoton da kake ganin shi a nan ƙasa, to wannan saƙon naka ne. Ko kuma wani ɗan uwanka ko wata 'yar uwarka ko aboki ko ƙawa, to wannan saƙon naku ne, ku tsaya ku saurara. A bidiyo na baya na yi bayani akan cewa duk wata waya da take amfani da GB WhatsApp, kamfanin WhatsApp suna kulle su. Wasu suna suke ce min ai nasu ba a kulle ba kuma gashi akwai GB WhatsApp a ciki. To, za a kulle tunda abun a hankali ne. Domin sanarwar da kamfanin WhatsApp ta yi ta ce ita ce kamfanin da take biyan haraji na WhatsApp. Wasu kuma kamfanonika kuma sun fito kuma sun bullo da nasu software ɗin, na ce nasu manhajan ta bayan gida, wanda shine za ka ga GB WhatsApp. GB WhatsApp ba kala ɗaya ba ne. GB WhatsApp ya fi kala 30, za ka gansu gashi na kala kala. Kuma maganan gaskiya duk wasu abubuwan da suke yi da shi, feature da suke da shi, asalin original WhatsApp bai da shi. Shi yasa mutane suka karkata akan wannan GB WhatsApp ɗin. Wanda muke fatan WhatsApp su ƙara wa'innan abubuwan akan manhajansu saboda mu ji daɗin amfani da shi mu manta da GB WhatsApp. Don akwai wanda suka ce su in ba GB WhatsApp ba ma suna ganin amfani da WhatsApp ba daɗi. To, mu dawo kan maganarmu. Ina mutanen da aka kulle ma waya kamar yadda na yi alƙawari. In ce zan kawo muku hanyar da za ku yi ku ringa amfani da WhatsApp akan wayanku. In kana amfani da WhatsApp ko kina amfani da GB WhatsApp aka kulle miki waya, kuma in kika saka wani WhatsApp ɗin kina saka number waya, za a kulle shi. In kika ƙara saka wani number waya, kika ƙara saka wani akan WhatsApp ɗin, za a ƙara kullewa. To ki saurara ki ji mataki mataki. Na ɗaya, za ki je Play Store. In kika je Play Store, ga wani hoto a nan. Kun ga wannan hoton? VPN. Za ki je ki rubuta VPN a cikin sacin ɗinki. Kina rubuta VPN zai ɗauko miki wannan hoton. So sai ki downloading ɗin shi a cikin wayanki, ko kuma ka downloading ɗin shi a cikin wayanka. Na biyu kuma wannan GB WhatsApp ɗin za ka cire shi a cikin wayanka. Amfanin shi ya ƙare. Ga wasu WhatsApp guda biyu a nan in ka lura. Akwai business WhatsApp, akwai normal WhatsApp. To su ne WhatsApp ɗin da kamfanin WhatsApp ta amince da su, wanda ta ce su ne nata, wanda za ka yi amfani da shi babu wani haufi, ba wani shakka. Wanda ko matsala ka samu in kai musu saƙo a kan shi za su gyara maka. Su ne suke da alhakin wayannan WhatsApp ɗin guda biyu. To al'umma, abin da nake so mu gane shi ne akwai wasu softwares da za ku ga muna downloading ɗinsu ba sa Play Store. To duk software da ka je ka download ɗin shi wanda baya Play Store, to alaman cewa ba ingantacce ba ne. Me nake nufi da ba ingantacce ba ne? Ba a mai rajista ba, ba a tabbatar da ingancin shi ba, kuma komai zai iya faruwa. Ina nufin komai zai iya faruwa. Domin ka ɗauko shi zai iya cutar da wayanka, kuma za a iya kwashe bayanan wayanka da wannan software. Domin ba a riga an tabbatar yana da tsaron da baya ɗaukan bayanai a cikin wayanka ba. Amma duk software da ka gan shi a cikin Play Store, to yawancinsu masu inganci ne. Amma ka gan za ka je ka downloading a Google Chrome ne, a cikin downloading ka na Opera, ko kuma irin dai wannan browser da kake amfani da shi a cikin wayanka, to ka guje ma kanka. Wannan browser, wannan ɗin WhatsApp ɗin, ko wannan software da kake ɗaukowa, to ingancin shi bai kai 100% ba na kamar wanda yake cikin Play Store ko cikin wanda yake cikin Apple Store da sauran stores da aka wallafa na kan waya. In dai downloading za ka yi, to yawanci gaskiya mu ringa bi a hankali. To wannan bayanin kenan. In Allah ya yarda kuma a bidiyo na gaba zan kawo muku bayani game da nake ganin mutane suna ta ƙorafi, suna ta magana akan cewa ana sa musu hotuna da bidiyoyi wanda ya shafi batsa akan shafinsu ba tare da sun sani ba. To zan nuna muku yadda za ku yi controlling ɗin tagging. Akwai abin da ake ce ma tagging, Facebook tagging. Zan iya posting ɗin hoto. In ni posting ɗin hoto na, zan iya tagging ɗin abokaina mutum 20, mutum 30. Abin da ne posting zai iya nunawa a shafinsu. To zan kawo muku bidiyo da zai nuna muku yadda za ku kulle wannan hanyar, wanda mutum ya yi posting abu sai da izinin ka kafin zai nuna a shafinka na Facebook. To na gode. In kuka tabbatar da cewa wannan bidiyon ya muku amfani, kar ku manta don Allah ku yi sharing ɗin shi, ku yi liking, saboda wasu su ma su gani su amfana. To a wuni lafiya.